Farar tabarma gumba farin ciki take, ita ko ka bani masoya har na zauna na fake. Imanai tanadin tawa don ku ne kawai take, amma tana a takarda zan biya sai ku jiya. Na gode. Farar tabarma farin cikin mai bakunta, Ismail mai fiyano doka min ganga. Ya wanda kai kaɗai ne mahalicin duniya, mai gaisuwa ga annabi karil anbiya, shugaban farko ƙarshe ɗan abin biya, sa sahabbai da halayensa baki ɗaya, samun ummi na Fatima usulubiya, rasuwan ƴaƴa tsarkaka wannan duniya. Masoya waƙar domin ku ne nake yi, burina kullum in gan ku a kyawun yanayi. Shi zamani na Allah ne, shi ne dai yayi, in ya so ni kaɗai sai kowa yayi yayi. Duk wannan dai ikon Allah ne, shi ne ke yi, ikon Allah ko sai dai shi ba ɗan adam ba. Masoya ne jigon tafiyar gaba ɗaya, duk inda na hau na sani ku ne sanadiya. Kun ga a gare ku ya cancanta na yi godiya, shi yasa abadan ni da ku ba hayaniya. Kusa a ranku na ku ne ni gaba ɗaya, ai muna tare da ku inda ana rayuwa. Haƙuri tsani yake a rayuwar duniya, shuka kairi a gaba sai ka yoge ribiya. Barkiya na ka nuna so da kyan tarbiya, in an yi maka laifi sai ka yo yafiya. Kun san kowa da nasa salon tafiya, amma alkairi shi aka fi so a rayuwa. Ɗan uwa mai zaman lafiya za ya fi kyau a rayuwa, babu kyashi da nuna hassada kowa. Fatan alkhairi shine na kai muku yan uwa, ina